san shi, haka kuma al-Imam al-Baihaqi ya san shi, dan Albani kawai bai san shi ba kawai a bar hadisin nan. Akwai lokacin da bana mantawa wani bawan Allah ya kira ni akan wannan hadisin, yake tambaya, ina ma cikin tafiya nace masa ina cikin tafiya, ya kamata ka yi hakuri dan lokaci kaɗan. Sai ya ce na faɗi wani hadisin da na ɗauke shi daga bakinka ne, wani malaminmu na Izala yake ce mun hadisin nan bai inganta ba. Sai na ga maganin yana da muhimmanci, na yi fakin ɗin mota, na tsaya nace to a ba shi malamin. Da aka ba shi nake ce masa me yake tafiya, ya ce hadisin nan na Malikud Dar, hadisin nan na Malikud Dar da kai bayani a kansa, kai bayani akan ingancinsa, hadisin ne yace bai inganta ba. Nace me dalili? Yace dalili malamai suka ce bai inganta ba, bai isa ya faɗa min cewa Albani ya faɗa ba. Nace to wani malami ne? Yace malamai dai sun tabbatar da hakan. Yace ba haka nake nufi ba, wannan aikin banza kake yi. Ka gani kai ban san ka ba, a waya kawai kake yin magana, kuma baka faɗi sunan malamin ba, baka faɗi littafinsa ba, kana ce min malamai. Nace ka faɗi sunan malamin. Yana ta kwane-kwane. Nace to malam ka gani ba abin da kake yi? Gaskiya ba haka bane, amma ni na san malamin da ya faɗa. Ko in gaya maka ne? Yace ka gaya mun. A cikin kitabut tawassul ne aka faɗa ko? Sai yace Nace to waye? Yace Albani. Kaga wasa da addini? Nace to Albani din, nace ka san Albanin ne? Yace mun ya san Albani. To wani irin sani kai masa? Nace masa. Da nace masa wani irin sani kai masa, yace malami ne, malamai suka ce sanin ka nake nema, ba sanin majhulai bane, ba sanin wa'anda ba san su bane, sanin ka nake nema in sani. Sai yace mun malamin hadisi ne kaza kaza. Nace ka san inda yake ne? Yace bai san garin sa ba. Nace to yaushe ya rasu? Sai yake ce mu bai wuce shekara 10 ba kaza kaza. Nace to ka san abubuwan da yayi ne? Yace bai sani ba. To kai yanzu kai da kanka majhul ne, shi Albanin a gurin ka ma majhul ne. To shi Albanin nan in ya cewa wani majhul zaka yi istidlal da shi? Kaga majahilai ne gaba ɗaya suka taru. Ni ban san ka ba, kai baka san Albanin ba, Albani ma bai san shi Malikud Dar din ba. To gaba ɗayan mu a bar maganan mu, to mu samo maganganun malamai. Ka gani inda za su gudu kenan. Kaga bai sai ya kashe waya, bai sake yin waya ba. To shi yasa wayannan mutanen su basu ma san abin da suke yi ba. Shi kansa bai isa ya ce mun Albani ba, saboda ya san ba yadda ake so bane. Ya san kuma ba matsalar ilimi bane in an kawo Albani shikin nan. To don haka in har Albani shi kake ganin ya rauna da hadisi, to me zaka ce da Ibn Hajar da ya inganta? Me zaka ce da Ibn Kasir da ya inganta? Me zaka ce da Baihaqi? Me zaka ce da Ibn Abi Shayba sahibul Musannaf? Me zaka ce da Saif? Me zaka ce da Saif da ya rawaice shi a cikin Al-Futuh? Me zaka ce da Ibn Asakir wanda shi hafizud dunya ne? Me zaka ce da shi ya rawaice hadisin nan ya inganta shi? Kawai dan Albani sai in bar wayannan gaba daya, wanda dan son zuciyansa kuma sa shi aka yi, aiki ne, business ne Albani yayi. Wayansu mutane ne suka sa shi dan ya inganta hadisai da yayi karo da akidar dan ya raunana hadisai da suka yi karo da akidar Ibn Taymiyyah, ya inganta hadisai ko da da'ifai suke, wayanda suke karfafa akidar Ibn Taymiyyah. Wannan shine aikin Albani, in baka sani ba, domin ni na san aikin sa. Akwai at-ta'rif bi huquq bi awhami man qassama al-hadith ila sahih wa da'if, mujalladi 6. Ka shigo cikin wannan littafin, wallahi zaka san makircin sa daya bayan daya, kuma zaka san cewa sashi akai. Shi kansa bai san abin da yayi ba, yace a littafin na hadisin nan da'ifi ne bil isnad nafsi, ya koma cikin littafin ne yace sahihi ne bil isnad nafsi.